a duniya ta wa zan kalla? In ba kai a duniya ta wa zan kalla? Menene tabbacin kauna? Yarda da kai a cikin raina. Ko kin san so yana barna? Yayi tasiri a cikin kaina. Dan Allah zo mu tattauna. Ni takace, Kalmomi na ki zazzana. ni takace. Dan duka matan gari ba sa kai kyawun ki ba. Matan gari ba sa kai kyawun ki ba. Ni dai zan bayyana maka duk sirrin zuciya. Na san za ka kula da ni ko cikin wuya. Kai dai ne mai rike ni kamar yar jaririya. Da iya kallon fiska ba za a gano matsayin ka ba. Kallon fiska ba za a gano matsayin ka ba. Duba shaida kisa a raini duna ki ne. Ƙarshen dace a rayuwa ta samin ki ne. Fata na ni na zan cikar duka burin ki ne. Dare Allahu Rabbi ba zan bar kukan ki ba. Ni ba zan bar kukan ki ba. Tun asali ka haskaka duka tamkar zinari. Nawa guda mai kyandiri sun ba mai min gori. Tun haɗuwar mu da kai na gane ka zamto alkhairi. A gidanka ni ce za na zo amarya ɗaukar fari. Kira ni ta farko ka ce ta ƙarshe san ba kai mini kare. Abinda duka fita gare ni zammanin ki tare. Kai ne ni ne ce kai gida masu shaida kai. Tunani na za ya gushe idan har rabon ganka ba. Za ya gushe idan har rabon ganka ba. A rana ta farin ciki san ba ta ɓoye. Dashen da kai ya zuciya ta bai burgewa. Tsakani sai jin daɗi mu ba ma sabawa. Da zafi ko kuna da kai ni zan zaunawa. Alkawar ne ba fasa. Soyayya. Nake ce ne kama Soyayya. Alkawar ba na canzawa. soyayya Tunda kai ni nai kamawa. soyayya Tunda kai ni nai kamawa. soyayya Da kai ne zan barge wa a soyayya. Wake ce zan